Кремсия. Кремсия. Kremsia nzo kun haɗe kai da gwiwa da kai da shi kuna tinkin ayya kai dai bari rayuwa ta mun daure duk samari kai ji nake kamar isa ihu kowa ya ji a cikin gari rayuwa nace na gane mutum kake kiwo haka na gani yunkuro ka dage sai kai ta addu'a kauce an guna guni to tsaya ku ji I want to tell you something kada ku gaji can ana ta yin cilin ku kuna ta jin feeling hungry na ji kamar fa ka san yunwa muke ta ji yes haka na gani at looking your eyes kai baba kauce in baka da kudi a jiki ka zamo ice a dole ne mu tashi mu nema a ko ina soyayya kuka ce kun da kici dan kana da shi sai amma a sansan dani banda sisi a jiki kana gani kai ku dakata nace ku dakata I don't want rubbish to want you are talking me kake nufi wai akan batun na talking shawara nake so na baku dan ku dauka sa ma dauka shawara ta farko ku je ku yi sana'a sannan cikin gari har da riga akwai sana'a ku je ku tura baro ko ku dauki daro ko ku yi kafinta ku dinga buga rafta ko ku yi telanci ku bar batun lalaci ko ku yi gareji ku dinga samun canji gaskiyan ka fa in dai aka bi wannan ai ba a yin fada yana da kyau mu nemi halal ko da yayi fa dan ka je ka nema zaka zarce reni ko da cikin al'umma yanzu sai mu tashi mu je mu fara aiki Masha Allah, Allah sabi ka bugane.